Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ƙara dawowa yan uwa, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan bidiyo namu. Wanda zamu nuna muku wata sabuwar hanya insha Allah. Duk da dai tsohuwar hanya ce to amma kuma hanyoyin sun sha bamban. Insha Allah a cikin wannan tasha tamu ta Ziza TV. Abinda muke dauke da shi yau bidiyon zamu nuna muku yanda za ku boye wa'ansu sirrika naku a cikin wayarku ta Android. Tare da wani application din wanda zamu yi amfani da shi, kuma application din da kowa ya san shi, kasancewar da mun san za ku ga ana ɓoye abubuwa ne kamar a cikin Gmail. Akwai kwanakin baya akwai fasaha wacce aka fito da ita wacce kama daga bidiyo, waƙoƙi, document haka har nambobi, duk abubuwan da ka sani dai ana ajiye shi akan waya zaka iya ajiye shi akan Gmail. To yanzu kuma an fito da wata sabuwar hanya, kasancewar wancan yana da wahala, akwai wahalhalu wanda mutum zai bi ya boye wa'annan abubuwa. To shine muka bincike muka fito muku da wani sabuwar hanya wacce zaka boye duk abin da kake so, abin da ya kama daga waƙoƙinka, daga bidiyonka, daga nambobinka masu amfani, daga Gmail ɗinka yi kansa, daga wasu takardu naka na makaranta, wani document wanda baka so, wanda sirrinka ne wanda baka so wani ya sani. Insha Allah in dai ka bi mu a cikin wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe zaka ga yadda zaka boye shi, kuma ba wanda, ko da mutum ya zo ya bincike, ya gama binciken cikin wayarka, bai isa ya gano wannan abu ba har sai ya san wannan code ɗin naka na cikin wayarka. Da haka ku bi mu wannan bidiyo zuwa har ƙarshe, za ku koyi yadda za ku yi wannan abu. Sannan gargaɗi, wannan hanya tana da matuƙar tasiri ga rayuwar al'ummar mu yanzu, da hatsari kuma ga 'ya'yanmu da ƙannenmu. Kasancewar za ka ga wannan hanyoyi, wa'yansu especially 'yan mata, yara, za ga suna amfani da wa'yannan abubuwan wajen ɓoye bidiyo na batsa da hotuna na batsa. To lallai wannan hanya ku sani hanya ce wacce take da muhimmanci, especially mutanen student, dan makaranta. To amma kuma an juya ta ana amfani da ita, wa'yansu daga ciki suna amfani da ita wajen ɓoye wa'yansu bidiyo. Kasancewar za ka iya ɓoye bidiyon, yanzu kana da bidiyo guda 100 za ka iya ɓoye su a cikin wayar taka, illa wasu 'yan kalilan wa'yanda in kana so za ka bayyana su. Kamar misali yanzu za ga mutum ya ɗauki bidiyo, misali kamar wa'yansu hotuna marasa kyau ko kuma wani bidiyo mara kyau, sai ya ɓoye su, kuma sai ya fito da wa'yansu bidiyo wanda wani, in misali kai yarka ce kana ba ta tarbiyya kuma ko da yaushe kana karɓar wayarta akai wacce idan ka duba kuma ba za ka iya gani ba za ka iya ganin bidiyon da ta ɓoye ba, illa dai bidiyon da ta ga dama ta bayyana maka su za ka gani. To iyaye sai a sa hankali yayin da kaga irin wannan application din, in kaga irin wannan application din, duk da application din yana da yawa, in kaga irin application din wanda za mu nuna muku, idan ka ganshi a cikin wayar yarka, yi umarni ta sa code, ka nuna mata ka san application, ta sa maka code ka bude shi domin ka ga me yake ciki. Idan kaga ta ki ta buɗa maka, to ka hana ta taɓa wayar, ko kuma ka hana ta amfani da wayar, ko kuma ka san dai yanda za ka yi wajen yanda kai kake bi, san yanda kake yi wajen tarbiyyar 'ya'yanka, domin hanyar tana da hatsari sosai. Wannan lokaci ana ɓoye abubuwa da dama, mutum kuma bai isa ya gane wannan menene ba. Don haka sai a yi haƙuri, bidiyon namu wannan zai yi tsawo, a yi haƙuri duba da muhimmancinsa. Da haka idan yau shine farkon ziyartar wannan channel tamu taka, to da Allah ka danna mana subscribe, wannan alamar kalmar ja wacce za ka gani ga tana a ƙasan wayarka. Sannan kuma ka danna mana like yayin da bidiyon ya burge ka, sannan kuma kai mana sharing ga sauran 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Ubangiji Allah ya datar da mu. Bismillah, mu je mu fara bidiyo. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu nuna muku yadda mutum zai ɓoye abubuwansa. Kamar yadda muka yi bayani, za mu nuna muku yadda mutum zai ɓoye abubuwansa, duk abubuwan da yake da shi ta cikin wannan application. To application ɗin da za mu yi amfani da shi shine application wanda yake na calculator normal wacce kuka sani, calculator hide. To za mu je mu tafi directly inda muke yi downloading na application, shine Play Store. Idan kuma da iPhone kake amfani, za ka yi amfani da App Store. Idan kuma da Android ne, za ka yi amfani da Play Store. To mu da yake da Android za mu yi amfani, to za mu tafi directly, mu tafi Play Store domin yi downloading ɗin wannan app. Directly za mu tafi, gashi nan mun shiga cikin App Store, ɗinmu, na manta ban kunna data ba.
kai ma za ka kunna data ka kamar haka. Za ka kunna data ka kamar haka, ka shiga cikin app store. Ina mura ne da Allah ku yi min afuwa, kar ku ji ni kamar ina abubuwa haka, mura nake yi, ina neman afuwa. To bayan ya buɗe maka haka, za ka tai searching, za ka sa calculator height, za ka sa calculator ta nan. Za ka sa calculator height, ka ganta gashi nan na sa, sannan kuma ga ta ɗaya nan abin da ta baka. To duk inda ka shiga daidai ne, kawai sai ka tafi ka danna ta, ga ta nan ta nuna maka directly, sai ka tafi. Za ka jira, to gashi nan kun ga yadda ta nuna maka. To nan duk da wacce ka yi amfani za ka iya install ɗinta, gashi nan za ka yi install. To ni already da ike muna da ita, ni da already ina da ita, na yi install ɗinta. To kai kawai in ka tashi ka shiga, kawai za ka danna nan install, ma'ana kai downloading ɗinta ka kawo ta a cikin wayarka. Nan duk ita ce, duk wacce kake so za ka ɗauko nan, ku kula nan duk ita ce, duk ana amfani da ita, duk ana amfani da ita wajen duk abin da za ka yi. Kun ga wannan ma ita ce, duk wacce kake so za ka yi amfani da ita, za ka ɗauko ka tafi directly ka je ka yi abin da za ka boye da ita, ka yi abin da za ka yi ita. Ni already kun ga wacce nake da ita, already na yi downloading. Ina amfani ne da calculator lock video and hide photo, da ita ni nake amfani. To ba tare da ɓata lokaci ba, za ka tafi directly kawai ka je ka buɗe ta. Za ka iya buɗewa ta kanta, za kuma ka iya komawa ta can waje kenan. Za ka iya danna nan gurin kawai ka shiga open ka fara aikinka, ko kuma kai waje ka je ka neme ta, kamar yadda mu ma yanzu zamu yi waje. Za ka je ka neme ta. Kun ga gata nan, ita ce ni wacce zan amfani da ita, gata nan calculator height, kun ganta. To sai ka danna ta. Ku min afuwa, ina mura ne. Za ka jira ta buɗe. To abinda za ka yi a nan gurin, za ka ƙirƙiri password ɗinta, pin code ɗinta. Akwai wacce in ka buɗe ka zo sa pin code ɗinka, za ta sa mata ka sa guda 4. Akwai wacce kuma za ka sa mata guda 6. To idan ka sa duk da yanda ka sa, misali da farko ka fara sa guda 4, an ga ta sa ta yi maka accepting, kai confirm, sai ƙara maimaita shi kenan ta buɗe maka. Idan kuma mai guda 6 ce, ita ma haka za ka yi mata. To misali mu gwada 5757, kun gani. To sai ka danna kamar haka, ka gani, sai ka danna haka. To kun gani wannan mai guda 6 ce kenan ko, misalin da nake muku. To sai ka koma, sai ka sake 575757, kun gani, sai ka danna haka. Dole sai ka sa abin da yake daidai, ko ya kai mistake ba za su karɓa ba. Ni already wannan na gama sata ta. To sai ka yi misali ɗaya gani, 1 2 3 4 5 6, ka gani, ta buɗe, ka gani. Kun gana ya buɗe. Wannan talla ne wanda kamfani zai sa maka, ga kanan za ka iya kai skipping ɗinsa, ka gani. To kun gani gata ta buɗe, kun ga gata nan ta buɗe. To duk abin da kake so mu ɗauka nan gurin, zan fara ɗauko abubuwan da nake so zan yi hiding ɗinsu, ko zan ɗauko abubuwan da nake so zan yi hiding ɗinsu, in ɓoye su. Misali ina son ɗauko photo ne da sauransu wanda nake so zan ɓoye, in yi hiding ɗinsu. To sai in je in shiga ina zan je in shiga nemo hotunan da nake so. Sai ka tafi kai ma inda hotunanka suke, za ka duba. Ni da yake wannan ban gama shirya ta ba, ban gama amfani da ita ba. Za ka tafi nan, wanda talla ne suka kawo mu, talla ne suke sako wa mutane. Za ka yi skipping ɗinsa, ko kai idan ya nuna maka haka za ka yi skipping ɗinsa. Za ka nemo inda abin ɗinka yake, inda abin ɗinka suke, kamar hotunanka ko wani abu naka inda suke. To mu ɗauka ni, kun ga folder da take cikin abin ɗina, ina da camera ga yanayin SD ɗina, ina da guda 3. A cikin camera SD ɗina ina da hotuna guda 3. Bari in nuna muku su.
abinda nake da su a cikin camera SD ina, cikin SD ina, kun gani. To za ka shiga cikin SD ɗinka, cikin inda fotunan na suke, domin nuna muku abinda nake so zan ɓoye. Da yake na turo su ne ta WhatsApp, zan nuna muku yanda za ka yi duk abinda kake so za ka ɓoye kuma ba tare da wani abu ya sami kayayyakinka ba, in Allah ya yarda. Nan da abubuwa ne wanda akwai abubuwan da nake so in zan ɓoye muku, ku yi min afuwa. Akwai abubuwan da nake so zan ɓoye muku, ba komai nake so a ce na ɓoye muku kun gani ba. Na fi son muku abin da zai zamanto zai amfani, za ku fahimce shi sosai yanda ya kamata. To yanzu misali kun ga folder nan ta uku, ina da wayancan SD ɗin can, to ba zan yi amfani da su ba. Ga wannan download ɗin, wanda downloading ne misali na yi amfani da application, ina yi transfer, ina da abunan guda 5 a ciki. Sannan kuma sai wannan Facebook gashi nan, hotuna ne na Facebook kuma gashi nan ina da guda nawa, ina da guda 40. To misali in fara shiga wannan masu yawa, kun ga gashi nan na shiga cikin wannan masu yawan ko, kun ga hotuna na wanda suke ciki, ga hotuna na wanda suke ciki. To waɗanda zan bari kawai ina so zan bar wannan guda ɗayan ne. Sannan kuma tsaya dai ku gani, misali gashi nan na bar wannan wanda yake cikin auga, wanda yake cikin agri-chains, na rufe wannan, na rufe wannan, na rufe wannan, na rufe wannan, kun gani, na rufe wannan, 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 na bar wannan alamar Bitcoin din nan, kun gan shi na wannan alamar Bitcoin din. To na rufe wannan, na bar wannan hoton nawa gashi nan, na rufe wannan, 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 duk gasu nan, duka gasu nan, duk gasu nan, na rufe su, na rufe su, na rufe su, kun gan su duk gasu nan, na rufe su. Duk wanda nake so gashi nan na gama rufe su. Waɗanda ban rufe ba kawai kalilan ne, guda bai fi guda 3 ba. To sai in zo in danna nan gurin din nan inda aka sa hiding din nan, hide din nan, sai ka danna gashi nan, kun gani, moving file gashi nan, kun gani. To yanzu already ya gama hiding, kun ga ta tafi min talla. Sai in jira, ku yi afuwa, zai dan saka maka talla haka, sai kawai kai danna skipping haka, ka danna wani alamar cancel din, kaga gashi nan yayi cancel. To already ku kula, na gama abin da nake yi, na gama. Za ka yi skipping, na gama saita duk abin da nake so nan, na rufe abin da nake so in rufe, na gama rufewa, abin da nake so in rufe. To already kun gani gashi nan duk abubuwan da na rufe, wa'annan su ne wa'anda na rufe. Kun ga idan kun kala ba wannan Bitcoin din, babu menene, wa'annan su ne wa'anda na ɓoye, to shikenan mu koma cikin file din nawa, ku gani, mu koma can cikin file din gashi ko, za mu komo cikin file din mu, za mu gani, ku yi afuwa, wannan talla ne wanda dole ne sun sa maka shi, tunda ba wai na kuɗi ka siya ba. Akwai wanda yake na kuɗi, to za mu yi haƙuri kaɗan, za su buɗe mu, nan sai ka yi haƙuri. Yawa, to kaga gashi nan sun dawo mun ko, gashi nan sun dawo mun nan gura. Ku yi haƙuri, wannan dole kai ma za su turo maka wayannan tallukan, to ku kula nan gashi, kun ga na dawo. To gaba ɗaya ina so in fito domin in je in shiga cikin abun nan ɗina, in gani to me suka bani, to me suka ɓoye mu. To yanzu kun ga gashi nan na dawo cikin abun nan ɗina, sai in shiga. Ku kula, kun gani wa'annan inda nake da guda 40 ɗin nan, kun ga abin da suka rage min kenan, wa'anda ban rufe ba. Yanzu mutum ko zuwa ya ɗauki wayata, duk nemansa, misali wa'ancan duk wa'anda ba hotuna ba menene da sauransu, duk nemansa bai isa ya gansu ba. Duk neman da zai musu wa'annan hoton a wayata, duk binciken da zai, duk inda zai shiga ba zai gansu ba, to haka kula ko abin nan in ku na makaranta ne, ko bidiyo ne. Kun ga misali ga wannan guda 6 ko, wannan misali kun ga wannan, mu ɗauka wannan bidiyo ne, kun ga gashi nan. To duk abin da nake so in ɓoye, haka zan je in ɓoye, kuma babu wanda ya isa ya gane me na ɓoye. To mu koma cikin calculator ɗin tamu, gata nan, mu koma cikin calculator ɗin tamu, sai mu fitar da su domin ku ga kuma yanda kuma za ku fitar da su, misali
wannan abun din ne dole sai za su kama shi domin ba na kuɗi bane. To shikenan mu je mu sa in sa password ɗina. Kun ga shi ga na sa password ɗina ko sai kai pressing gashi nan ta buɗe maka. Kai hakuri za ta iya nuno mun wannan tallan da take nuno mun sakamakon na kuɗi ne to ni kuma ban ɗauko na kuɗi ba. Kai ma kuma ina baka shawara dan wannan tallan wanda kawai za ka yi skipping ɗinsa, kar ka ce sai ka siyi wai na wani kuɗi da sauransu. Kawai abin da za ka yi, za ka ɗan jira ne ta gama ɗan shirmenta su ga cire abin nan ɗinsu. Kai ba ma lallai ta tawo maka wayannan tallace-tallacen ba. Kasancewar ni ma dan ina da application ne a koyarwa wanda to ga nan ta buɗe ko. To yanzu me zami kawai sai mu je mu shiga inda zan nemo wayannan hotunan nawa wayanda ne hiding. To ga su nan ko. To sai kai yaya. To idan ina so zan dawo da su, abin da zan yi kawai a nan guda ɗaya ne. Abin da zan yi guda ɗaya ne wayannan. Kawai sai in zo in danne su haka. Kun gani? Sai ka ƙara danne su haka. Duk wanda kake so ka dawo da shi yana ka zaɓa. Ina so zan dawo da wannan, ina so zan dawo da wancan. To kawai sai ka zo ka zaɓe su a nan. Kun gane? Sai ka zo ka zaɓe su. In kana so za ka dawo da su, sai ka zo ka zaɓe su. In kana so za ka dawo da su. In kana so sai ka zo ka zaɓe su. In kana so ka dawo da su gaba ɗayansu. In kana so ka dawo da hudu. To sai ka zo nan ƙasa gashi nan. Za ka ga nan an sa sort, nan an sa delete, nan kuma an sa on hide, wannan kuma an sa move. To sai ka zo ka danna wannan daga nan na farkon ka sa move din nan, ga move din. To sai ka zo ka nan gurin inda aka sa on hide din nan. Wannan on hide din nan gashi nan. Wanda daga shi sai delete. To wannan on hide din sai ka danna haka. Kun gani? On hide gashi ko? On hide. To me za ka yi? Ga wasu nan abin nan sun zama maka na farko calculator look page wrote directly photo and calculator. Nan kuma da ƙasa na biyu kuma an sa original file page. Ka gani? Original file page. Sai kai me? Sai ka danne su gaba ɗaya kawai. Ka ga su? Ga su? Sai kai me? Sai ka danne su gaba ɗaya. Gashi nan sai ka danna on hide. Afuwa ina mura ne. Yau za ku ji ni sai a hankali. To kun ga already sun bar cikin abun nan ɗina. Already kun gani? Sun bar cikin file ɗin. To da zan danna nan gurin. Tsaya ku gan danna nan gurin. Kun ga sun dawo? Guda 40 ɗina sun dawo? Kun gan su guda 40 sun dawo? Kun gan su? Guda 40 sun dawo? To shikenan. To ka kula, idan waƙoƙi ne kake da su a ciki, za ka iya ɓoyewa. Idan fina-finai ne za ka iya ɓoya. Duk abin da kake so za ka iya ɓoyewa. Ko me kake so za ka iya ɓoyewa. Ka kula. Ko me kake so za ka iya ɓoyewa. Yauwa. Idan sosai nake so misali ina so zan ɓoye wa'yansu waƙoƙi. Ku kula nan gidajen wannan picture ne. Nan file ɗin duk abin da yake cikin file manager ka za ka iya ɗauko ka ɓoye shi. Nan duk abin da yake videos ɗinka to ni ba da video a ciki za ka iya ɓoyewa. Nan kai duk abubuwan da ka sani ko in su gyama-gyaman ka ne na cikin wayarka ko kai ko menene nan gurin za ka iya ɗauko shi. Gashi nan gyama-gyamai ne, nan app ne, application kake da su ko wani abubuwa. Nan videos ɗinka ne, nan ko me kake so nan za ka ɗauko. To misali ina so zan ɓoye kamar wa'yansu waƙoƙi. Sai ka zo nan music ɗin nan shi ma sai ka danna. Kana dannawa gashi nan sai ka danna nan ƙasa alamar plus nan. To dan gashi nan kun ga nan ɗaya gare ni, recording ɗaya gare ni. Nan kuma gashi nan ina WhatsApp ɗina, abubuwan da yake cikin WhatsApp ɗina wanda aka turo mun ban da komai. Nan kuma download ɗin da nayi ne. To shikenan bara mu gani. Kun ga gashi nan ina da guda 5 ko? Ina da guda 5. To shikenan sai in ce gaba ɗaya nake so zan ɓoye su. Gaba ɗaya nake so zan ɓoye ba za su a sani. Sai ka danna hide. To ka kula. Ga su nan to yanzu na gama hiding ɗinsu. Na yi hiding ɗinsu. To in ka danna nan ƙasa, in ka shigo ka gan su babu komai. Ka gan babu komai. To haka ma in ka je ka shiga cikin can file manager ka, za ka je ka tarar da babu komai. Za ka je ba wanda ya je zai ga wannan waƙoƙin ba zai gan su ba. Haka in bidiyo ne, haka in document ne, haka in email ɗinka ne, haka duk abin da kake da shi kai ko application ne ko me kake so ka ɓoye in dai sirrinka ne na cikin wayarka. Za ka ga a can gurin folder ɗinsa za kuma gan shi in ka shiga. Sannan za ka yi hiding ɗinsa ka ɓoye shi ba wanda ya isa ya gani. Kuma in kana so ka fitar da shi, kuma za ka fitar da shi. Idan kana so ka fitar da shi, za ka fito da shi sannan kowa ya gani. To yanzu mu ɗauka mu koma muna so mu hiding mu fito da shi. Misali ga su nan guda 5 nan su ma to kawai zuwa za ka yi ka danne haka. Ka gani?
sai ka danne kamar yadda kai wajen sa su, sai ka zo ka danna nan wani hiding din nan gashi nan, sai ka danna wani hide, sai ka danna original din nan file, sai ka danna hide gashi nan to yanzu zaka sun dauki. Ka gani dama na gaya maka yanzu za su ga sun dauki, yanzu haka sun dauke. To ka danna nan gurin, ka danna kaga sa sun dawo. To wannan hanyar ce wajen hanyar da zaka bi wajen inda zaka yi duk abin da kake so akan waya ba tare da zaka ɓoye duk wani sirrinka wanda kake so ka ɓoye ba tare da wani ya san sirrinka ba tare da wani ya gane sirrinka ba akan wayarka. Za ka yi abin da kake so ka yi ba tare da wani ya gani ba, ka ɓoye shi kuma ko menene. Don haka iyaye sai a kula. Wannan hanya ce da yawanci an mata suke bi, suke ɓoye fina-finai ko wani abu na banza. Misali kai yarka kullum kana irin ƙoƙarin duba wayarta ka ga me yake a ciki, sai ka ji ka karɓi wayarta sai ka ga irin tafsirin su ka ga tafsirin irin su tafsirin Sheikh Ja'afar, irin su Kabiru Gombe, irin su Karibul Lahi, irin su dai ga manya-manyan malaman nan wanda dai misali yanzu kai ka ɗauki ɗanka na wayar yarka sai kai tana jin tafsirin Karibul Lahi ko tafsirin Sheikh Ja'afar, kaga ai za ka yi farin ciki, za ka ce yarka alhamdulillah. To kuma akasin kuma haka maybe akasin haka ne a cikin wayarta, ta ɓoye maka ƙarya, kuma ta bayyana maka abin da yake wajen na gaskiya. To don haka yan uwa sai a gane a kula kuma, domin wannan hanyoyi duk dai kun san dai halin zamani. Don haka dan uwa da Allah idan wannan bidiyon ya burge ka, kai mana liking, sannan kuma ku taimaka dan Allah, muna roƙonku da ku danna mana wannan alama ta subscribe ta kasan jan rubutu, da Allah ku danna mana ita domin mai bidiyon ya abin nan da sauransu. Sannan kuma ya Allah ku yi wa sharing ga yan uwa domin mai wa'yansu ta nan hanyar za su gani kuma su fuskanta, domin su sanya za su yi gudanar da bincike akan tarbiyyar 'ya'yansu. Ina gode, ku kasance da wannan tasha tamu ta Ziza TV, wacce kuma za mu ci gaba da kawo muku, sambaɗo muku abubuwa da dama wanda kuma za su amfane ku akan harkokin Android. Ina gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.